Amanar so daga ni na baki kuma kin amsa amma kika ce ba kya so na yanzu da akwai tsada jini da hanta duka ni na baki kuma ni na so ki me yasa kika ce ba kya so na ne amanar so ni kin ci amana ta wai shi aka baki malamin ki ne shi ne yayi min wuta ya cuce ni ina a zaune idanu na kwalla mama na ta ce min menene ya same ka dan auta wayo wayo kawayen ki sun ce wai kin manta da soyayya ta sun ce wai ai baki tunani wayo Allah na yana bashi gombe kin san naki ne sabon salo da na fara ganki ne da akwai magana ba a siyan sore da kuɗi ki sani soyayya na ce ba zan kara ba in Allah ya yarda Allah ya yarda komai kike so lokacin na baki la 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 kowa da kowa an ya shaida mamanki ta ce ba zan aure ki ba da na aure ki ina ta sinki ne a har yanzu kin yo auren ki abokanai na sun ci na kyale ki bar kaunar ki suna na da naki ai sun dace mene kika gini Halima ne sunan ki yar gata yar fashayi ne farko da amana akwai gauna kan soyayya tun ranar da na fara ganin ki na kamo ba ni jira sai na je ni gurin ki dan na kamo da sanki soyayya ce ga shawara dai ga abokaina in za ku yi soyayya ka samu wacce kake so take son ka mai auren soyayya domin mata babun yarda ne ba ni kam na gane an yaudare ni an ci amana ta wayo soyayya kai auren ta tafi ɗakinta na bar ni da jinya ni kam na ce ba zan sake ba wannan soyayya da akwai labari da yawa kanta sai mata hukunta